mutum ne ba shi da aure, sha'awa kuma ta dame shi, ya halatta ya rinka wasa da gabansa don mani ya fito ko bai halatta ba? Abinda malamai ke kiransa da fikihu al-istimna, wato yunkurin mutum ya fito wa kansa da mani daga jikinsa don ɗaukewa kansa sha'awa, wato ga wanda gauranci ya dame shi. Shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani akan matsalar, maganganu kamar guda uku. Akwai waɗanda suke ganin haramun ne kaulan wahidan, akwai waɗanda suke ganin makaruhi ne, akwai waɗanda suke gani ja'izun ma'az darurati ko inda khawfil fitnati. Mutumin da sha'awa din ta dame shi yana jin tsoron in ba yayi hakan ba ya fitar da mani to kila zai je fada cikin zina, to suka ce ya halatta yi haka. Waɗansu malamai suka ba da fatawa, amma waɗanda suka ce haramun ne sun kafa hujja da faɗin Allah ta'ala fa man ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun. Waɗanda suka ce a'a ya halatta idan larura ta yi larura, yana jin tsoron kare fada cikin zina, sun ce ad-daruratu tubihul mahzurat. Maganan haramci dai gaskiya tana da ƙarfi sosai da sosai. Maganan ja'izanci akwai malaman da suka ce ja'izi ne, kamar in ban manta ba Imam Ahmad bin Hanbal ko Abu Hanifa. Imam Ahmad bin Hanbal kamar da Qurtubi ya kawo cikin tafsir suratul mu'minun, kada aflahal mu'minun, yana maganan cewa dukkan wani abu da yake rara a jikin dan adam in bai fitar da shi bai kan zama masa cuta. Abincin da mutum ya ci aka ɗauki wanda jiki zai sarrafa ya amfana da shi, sauran da ya zama taki, lafiyar dan adam shine fitar da shi. Haka ruwan da mutum ya sha aka ɗebi wanda za a sarrafa shi cikin jiki, sauran da ya ragowa in ba an fitar da shi ba dan adam babu yadda za a samu lafiya. Duk abin da yake rara ne baya da wani amfani in ba a fitar da shi. Yace to haka rarar mani ma in ba a fitar da shi ba to ana cikin matsala. Shi shine fatawarsa na bayar da cewa ja'izi ne, amma da yawa daga cikin malamai sun yi masa raddi. Ina jin kun sha jin faɗan kawai ina faɗan haramun kaulan wahida.